Na ce za ku yi events. In an ɗaura gobe a Abuja za mu yi barbecue day on Wednesday. Ita za ka kawo ta on Friday. Then sai an kawo ta ko Saturday ko Wednesday in barbecue. Okay. Clock it. Clock it. Uwar gida ran gida. Uwar gida sai abin da kika ce. Ka san da ba na son wannan word ɗin ne. To shikenan me zan dinga kiran ki banda uwar gida? Ko ba shikenan ita uwar gida ke amarya? Ni ba na son duk wannan. To me yake so ana kiran ki? Na me nake so ana kira na? Wani suna kake kira na? Baby. Da me kuma? To ita maza a dinga ce mata baby? Baby lo. Ko a ce miki maman ina ya ke? Maman ina ya mai kago, maman ina ya sai kin sha. Sai kin sha. Sai kin sha maman ina ya. Sai ka sha. Aba, ai ke ce uwar gida. In babu ke ce komai sai kin yadda za a yi. Ko fita ta yi sai kin ce fita. Oh, okay. Yeah. Cikin yanzu ne ina nisa ido ina gani. Ba matsala sai kin ji mu. Na je ɗauka goro. So shi kenan. Sai kin sha. Sai kun dawo. Sai kin sha. Sai ka sha kai ma. Sai kin sha ni na amarya ne. Sai kin sha. Kai ka riga da ka sha ko?